da wasu ke ta jijiya abin jijiyar wuya cewa dan me ba za a ce happy christmas ba musulmi ba za ka yi wa dan uwanka abokin zaman ka da kuke zaune lafiya ba za ka ce masa happy christmas ba aka samu wadanda suke digirgire da addinin su kuma suke tafatawa kan cewa eh babu laifi wanda abinda aka sani a tsawon tarihin kafuwar musulunci da tarihin kafuwar dukkan mazhabobi na musulunci al'aimatul arfa'a kakab abinda yake rubuce a cikin su shine haramcin wannan babu wata mazhaba da zaka samu a duniya da aka santa har abada abincin kristoci da yahudawa halal ne kristimeti ne ba kristimeti ba shine abin da na gaya muku wato ko ku dauki rayuwar annabi ta fassara muku duk wani abu shikenan kawai Allah ya ce ya halatta shikenan annabi ya yadda da wannan halacci dan haka suna kawo mishi yana ci shikenan an kawo maka kana ci ka ci baka ci ba lallai bane